A makon da ya gabata ne sojojin Isra'ila suka tsananta kai hare-hare da mai a birnin Rafa da ba a taɓa umarnin ficewa ta ba da umarnin ficewa daga sassan birnin. Isra'ila ta ce tana gudanar da wani takaitaccen aiki na lalata kayayyakin 'yan ta'adda a kan iyakar Gaza da Masar. A wani yunkuri na farfaɗar masana'antun cikin gida yau Talata shugaba Joe Biden ya sanar da sanya wani gagarumin ƙarin haraji kan motoci masu amfani da lantarki na ƙasar China da sabbin haraji kan kwakwalwar kwamfuta da na'urar taron makamashin hasken rana da batirin lithium. Ba za mu bar ƙasar China ta mamaye kasuwar mu ba, wanda hakan ya sa ba zai yiwu ga masana'antun ƙera motoci na Amurka su yi gasa cikin adalci ba, in ji Biden. Zan yi hakan ta hanyar bin dokar kasuwanci na ƙasa da ƙasa. Ƙarin haraji kan motoci masu amfani da lantarki na ƙasar China ko EV a takaice za a ninka sau 4, su kuma na'urar da ke ɗaukar makamashin hasken rana da ƙwaƙwalwar kwamfuta da ake shigo da su daga China za a biya harajin kashi 50 cikin 100, wanda ya ninka adadin na yanzu. Adadin kan tama da ƙarafa kuwa zai ƙaru zuwa 25 cikin 100 fiye da sau 3 da yake matakin yanzu. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Wasu mahara ɗauke da makamai sun kashe jami'ai a gidan yaron Faransa guda 2 tare da raunata wasu guda 3 a wani harin wuce gona da iri da aka kai kan ayarin motocin Normandy a yau Talata, inda wani babban fursuna ya tsere kamar yadda jami'ai suka ce. Motar dai tana jigilar fursunoni Muhammad Amra zuwa gidan yaron Iruz bayan wata kotu da ke ruran lokacin da aka yi mata kwanton bauna. Ministan shari'a na kasar Eric Dufon-Moretti ya ce zai shiga sahun masu fama don magance lamarin. Ana amfani da dukkan hanyoyin da za a bi don gano waɗannan masu aikata laifuka. A kan umarni na an tattara jami'an 'yan sanda da dama da jandarmomi, ji ministan harkokin cikin gida janar Dramanin a kan shafinsa na X. Harin na safiyar yau wanda ya janyo hasarar rayukan jami'an gidan yari abin mamaki ne a gare mu baki daya, in ji shugaban Faransa Emmanuel Macron a shafin X. Al'ummar ƙasar na tare da iyalai da waɗanda suka jikkata da kuma abokan aikinsu. Yau Talata Majalisar Dokokin Joji ta amince da karatu na 3 kuma na ƙarshe a wani ƙudurin doka da ya raba kan jama'a kuma ya haifar da zanga-zanga na makonni da dama, inda masu suka ke kallon hakan a matsayin barazana ga 'yancin dimokuraɗiyya da kuma burin ƙasar na shiga ƙungiyar tarayyar Turai. Kudirin ya buƙaci kafafen yaɗa labarai da ƙungiyoyi masu zaman kansu da sauran ƙungiyoyi da su rijista a matsayin masu neman biyan muradun wata ƙasa ta ƙetare idan har suna samun kashi 20 cikin 100 na kuɗaɗensu da ƙasashen waje. Gwamnati ta ce kudirin dokar ya zama dole domin daƙile abin da take ganin na illa ga harkokin siyasar kasar da kuma hana wasu kasashen waje da ba a san ko su wane ne ba su yi ƙoƙarin tada zaune tsaye. Sarfila Hashim aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla. Shirin zai ɗauko sahu ne daga jihar Oyon Najeriya inda gwamnatin jihar ta tabbatar da kama 'yan kasar Sin wato China su 2 da wasu 'yan kasashen Afirka su 30 bisa zargin haƙar ma'adanai a jihar ba bisa ka'ida ba, kamar da yadda za ku ji a wannan rahoton da wakilin Hassan Umar Tambola ya aiko mana. Gwamnatin jihar Oyo ta tabbatar da kama 'yan kasar China 2 da wasu 'yan kasashen Afirka 30 a bisa zargin harkar ma'adanai a jihar ba bisa ka'ida ba a sakamakon yin hada-hadar ma'adanai a yankin Nakisi da kama masu hada-hadar yasa gwamnatin jihar ta Oyo don rufe kasuwar ma'adanai ta Soro tare da yin gargadin cewa kowa ya zauna lafiya a yankin. Everybody has to stand up to their responsibility to ensure adequate peace in our own region here. The government
are still standing to ensure that that area remain peaceful and the market as a whole remain closed until further directive is given. Mataimakin gwamnan jihar Oyo, Barista Bayo Lawal, ya ce jama'a su fuskanci ayyukansu don tabbatar da an sami cikakken zaman lafiya a wannan yanki, saboda gwamnati na yin abin da ya kamata don tabbatar da cewa akwai zaman lafiya. Kana kasuwar Soro da aka rufe za ta ci gaba da zama a rufe sai wada hali yayi. Ya gargadin cewa duk wanda aka sake kamawa yana taimakawa 'yan kasar China suna hada-hadar ma'adanai ko suna safarar ma'adanai ba bisa ka'ida ba, gwamnati za a hukunta shi. Oba Abdulrahman Beku ya ce a matsayinsu na shugabannin jama'a sun san tsaro na da muhimmanci, za su koma gida su gaya wa al'ummominsu sakon da gwamnatin jihar Oyo ta ba su game da zaman lafiya. We as community leaders, we know that it is the interest of the community have in heart. Because without security, there won't be any development. So we are going back home. Advice given to us, we are going to take into it and then ensure that security prevails in the country. Basaraken gargajiya a yankin Nakisi, Oba Abdulrahman Beko ya ce za su koma gida su fayyace wa jama'ar su sakon gwamnatin jihar Oyo a game da zaman lafiya da tsaro, saboda ba abin da za a iya yi idan babu tsaro. Tunda su ma al'ummar Kisi suna son tsaro, kuma za su yi kokari don samar da tsaro tare da haɗa kai da jami'an tsaro don a sami zaman lafiya a yankin. Daga nan sai basaraken ya yi alkawarin cewa za su baiwa jami'an tsaro tabbacin samun haɗin kansu a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. Harkar ma'adanai ba bisa ka'ida ba yana ɗaya daga cikin hanyoyin da masana da shugabanni ke cewa ke haddasa rashin tsaro a ƙasa. Idan ba a manta ba, a watannin baya aka kama masu haƙar ma'adanai sama da 40 a jihar Oyo, inda an ka yanke musu hukuncin ɗauri daban-daban. Haka zalika a watannin baya an sami wata fashewa mai ƙarfi ta girgiza birnin Ibadan, inda ake zargin masu harkar ma'adanai da ajiye ababen fashewar, wanda ya yi sanadiyar mutuwar wasu mutane da rushewar gidaje da lalacewar dukiyoyi na miliyoyin kuɗi. Hassan Umar Tambuwal, muryar Amurka daga Ibadan a Najeriya. An gaida Hassan Umar Tambuwal da wannan rahoto. Masu sauraro har yanzu dai muna Najeriya. Wannan karan a jihar Niger da batun yadda kungiyoyin addinai da na mata ke ci gaba da mai da martani kan matakin da ministan matan Najeriya Uju Kennedy Onanenye ta dauka na yunkurin dakatar da auren wasu mata marayu har su 100 a jihar ta Niger. Ƙungiyoyin addinai da na mata na ci gaba da mai da martani akan matakin da ministan matan Najeriya Uju Kennedy Onanenye ta ɗauka na yunkurin dakatar da auren mata marayu 100 a jihar Niger. Dama dai shugaban majalisar dokoki ta jihar Niger ne barista Abdulmalik Sarkin Daji shine ya ɗauki nauyin kusan kashi 80 cikin 100 domin aurar da waɗannan mata da ubanninsu maza suka mutu a sakamakon tashin hankalin 'yan bindiga a ƙaramar hukumarsa ta Mariga. To amma kwatsam sai ya samu saƙon wata takarda daga ministan matan Najeriya da ke nuna cewa a dakatar da wannan aure saboda dalilan cewa matan yara ne. Shugaban majalisar ya ce shi kam a iya saninsa ba yara zai aurar ba. Saɓanin abin da yake shine niyya na, domin ni ba yara zan aurar ba. Ni tallafi na bayar ga iyayen yara da suke da bukatan su aurar da yaran su ba su da dukiyan aure. To shugaban kungiyar mata zalla ta Najeriya Hajiya Saratu Sa'a Musawa ta yaba wa matakin shugaban majalisar jihar Niger akan wannan mataki. Sannan ta ce ya kamata ministan matan Najeriya ta yi bincike a kan lamarin.